ka san ya gai kuwa? A'a. Mun zo mun gama cakun nan. Idan na je gida na samu biredin Mombas ɗin nan. Ina ce dai ka ji lub. Ba. Allah nake gaya mu. Ai kamfanin biredin Mombas ɗin nan dare ne. Kai. La ilaha illallah. Ya kai ne mai gida. Wata mara uwa. Wasu na goga su can a can wajen nake gaya maka. Ya sari ɗaya. Da dai na raba su. Kai. Waya kai ne. Kaga wannan? Kakanmu ne na 386. Ibani su a matsayin gado na. Naira miliyan 20 ake siyarwa. Ahirin. Amana. Mai gida. Aka. Waya kai ne. Ban da gidan sun rena mani wayo. Wai a haife ni ɗazu da safe. Wai a ce wai yau da yamma ɗaurin aure na.